Alanana. Okay. Sibana lai. Hey. Kata benza har na mun waye ne har muna yaro karemi fece shi da majini da majina fece shi kata benza to take fece shi dan ubanka kata benza una zaya kan ne ba tashi mana kai yaro kana bu fasa ma kai yaro Allah ka hada mu jato yaro tashi mana lafiya yaro yaro ne suna fada kawai na raba su shi kenan yaro ya bai ci a jikina kuma yaro bai kara musu ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya faru yaro mutane na kashe shi na rasa dala ba bana inna lillahi wallahi ba ni ne na kashe shi ba na rasa dala hannu nan ne wallahi ba don na rasa ta shi ba na wallahi